Hello my friends, don Allah mu dinga ganin ruwan like da comment haba mana 'yan uwana. Bismillahirrahmanirrahim. Tafi zuma daɗi, kashi na 6. Idan masu sauraro ba ku manta ba a baya mun tsaya inda kuka ji. Murmushi dai ta ce kaga lokaci yayi, na san yanzu mami tana tun tana jira na. Ko magana bai mata ba ya taso ya daɗa rungume ta, yana daɗa jin ɗumin jikinta a tare da shi. Ga manya-manyan na shanunta da suka kwanta suka yi luf a jikin ƙirjinsa, wani ɗuminsu yake ji suna ratsa masa cikin zuciyarsa. Ji yake kamar ya maida ita cikin jikinsa su zama ɗaya, sai dai babu halin yin haka. Shafa ta ya kuma yi a hankali ya ce, Baby ba ki da matsala, yanzu zan zo in kai ki gida da kaina, don ba zan wahalar da ke ba. Murmushi ta ce, kar ka samu matsala, ina da mai kai ni, ko ƙarfe nawa nake so ya zo zai zo. Zara ido ya ce, ko ƙarfe nawa, kina ganin ba zai gaya wa dadinki ba? Ta ce, ya gaya wa dadi. Ka gani bari in tashi in je in ɗan watsa ruwa in zo in tafi gida. To mu je in taya ki wankan. Haka suka shiga banɗakin suna daɗa wasanninsu wanda yake tsayawa a cikin zuciyoyin masoya. Don ba ƙaramin shan cakwala daɗi suka yi ba a cikin banɗakin ma, don sai da aka kuma yin round guda a cikinsa. Murmushi ta yi, ta ce, Fahad ba ka da dama, kai yanzu na fuskance ka idan na ce ma zan kwana a tare da kai, to za mu iya kwana ana abu ɗaya ba tare da an gaza ba. Ya ce, ƙwarai kuwa, kamar kwa kin sani, don wallahi ni dai tun da na riga na ɗanɗana zumarki, na ji gaba ɗaya ba ta ishe ni ba, don har yanzu magana da nake miki, ban ji ni na ƙoshi na yi tab ba. A maimakon baya da sau ɗaya ma idan abu ya kasance, ba na kuma neman wani ƙari. Murmushi ta ce, kai ma ka kasance kamar yadda nake da buƙata, don ba zan ɓoye maka ba, na ji daɗin kasancewa da kai. Kuma ta dalilin hakan ne zan so in ringa kasancewa da kai a koda wani lokaci. Amma don Allah ina roƙonka kar ka kuma yi min maganar aure, don na gaya maka babu aure a cikin tsarina. Bakinsu ya haɗe kan ta kai ƙarshe, yana wani mugun kiss ɗinta, wanda ita kanta a karan kanta ba ƙaramin shigar ta kiss ɗin yake yi ba. Haka dai ta ƙwace bakinta a babu yanda za ta yi, saboda ta san yanzu Mummy tana can hankalinta ya tashi, don a yanzu maganar da ake ƙarfe 1 har da rabi ta yi. Bayan sun fito ta ɗau kayanta ta saka, ta ɗau hijabinta ta ɗora, suna fitowa da riƙe da hannun juna a tare da su, ta manne da jikinsa, kai ka ce wacce za ta shige cikin jikinsa. Motarsa ya buɗe mata mai azababban kyau, tana shiga wani sanyin AC da ƙamshi ya ratsa ƙofofin hancinta da ƙofofin gashin jikinta. Lamshe ido ta yi tana kwantar da kanta a jikin kujera, tana tunano irin faɗan da Mummy za ta yi mata. Suna tafe yana janta da shira, yana ɗan shafa hannunta a hankali, yana daɗa mulmula hannunta. Ya ce, dubi mutuniyar taki fa, tana nan fa inda take, don ban da rawar kaɗa buje ba abin da take yi. Hannunta ta kai kan silindiyana ɗinta ta shafa shi. Ta shafa ta ya ja wani numfashi. Ya ce, ko mu tsaya ne a ɗan rage zafi. Murmushi ta ce, baka san tashin hankalin da zuciyata take ciki ba, shine isa kake gaya min haka. Amma baka da matsala, wata ran idan mun haɗu zan kore maka duk wata ƙishirwa da take tare da kai. Cikin farin ciki ice, ko zan so wannan rana ta kasance, don ina marmarin hakan. Allah isa gobe ce ma. Murmushi ta yi kawai, ta jinginar da kanta a jikin kujera suka ci gaba da tafiya. Ga mamakinta, tana shiga falo ta ga wayan babu Mummy a ciki. Tafiya dai ta leƙa ɗakinta a hankali, ta tadda ita tana ta baccinta ma hankali kwance. Wani numfashi ta sauke mai nauyi, ta ce alhamdulillah. Shiga ta yi ɗakinta ta yi shirin kwanciya, bayan ta kwanta ko minti 30 ba ta yi da fara bacci ba. AK ya kira ta, don dama tun tana gurin fatin yake ta kiranta ƙin ɗagawa ta yi. Don ta san masifarsa ba ƙaramin aikinsa ba ne yanzu ya hauta da masifar cewar ta bar shi ta tafi wani gurin. Tana ɗagawa cikin mayan bacci ta ce, hello baby,
Hello sweetheart, wai ina kika shiga ne? Gaba ɗaya yau kin hana min sukuni. Ina ta kiran wayarki kuma kin ki ɗagawa. Me kike nufi ne? Murmushi ta ce, haba AK, ka san fa ni wannan faɗan naka shi yake shiga tsakaninmu da kai. Ya za a ce mutum ba shi da lokacin kansa sai lokacin ka? Haba. Mamaki yake cewa a'a yau haba yau Suhaima ce take gaya masa magana haka kirikiri babu wani abu take cewa ya cika faɗa? Ko dai wani ya zo ya yi mata roman kunne ne? Tunani ya tafi, ya jiyo muryarta tana cewa don Allah AK yau ka kyale ni na gaji. Sai gobe insha Allahu. Ita ta kashe wayarta. Cikin mamaki ya bi wayar da kallo, yana mamakin ya aka yau Suhaima take masa haka. Ganin cewar mamakin ba zai masa ba kuma gashi a cikin irin halin da yake ciki ya ɗauki wayarsa ya kirawo ɗaya bebinsa. Cikin azama ko da sauri saboda dama ita ko da yaushe a buƙatar kiransa take. Don ita take bibiyarsa ma ba shi yake bibiyarta ba, kuma duk lokacin da ta zo sai ya dizga ta. Yau ko da ta sami kiransa, ai da hanzari ta tashi ta sheƙa uban wanka, ta ɗau wasu mayatattun kaya ta saka, ta ɗau wani turare ta feshe jikinta da shi. Kwatancen inda za ta same shi ya mata, tana zuwa ya maza ya rungumo ta ya cakumo ta, yana kai bakinsa cikin nata yana tsotsa yana shiɗewa. A zuciyarsa yake faɗar cewa sai dai fa ya maleji don ba za ta taɓa kaiwa kamar yadda Suhaimansa take ba. Haka ya dinga shafa ta, ita kuwa mutuniyar abin nema ya samu. Haka ta bashi local government ya kwasi daɗi iya daɗi. Ya dinga lailayarta yana sumbatar ta ko'ina. Bakinsa ya saka cikin nata ya ɗauko harshenta yana tsotsa kai ka ce wanda ya samu alawa. Haka ya dinga tsotsa don ita a karan kanta sai da ta ji harshen kamar zai mata zafi. Duka hannayensa kuma yana kan na shanunta yana shafawa yana lailaya su wanda suke tanjan kai ka ce waɗanda ake yi wa allura haka suke a kumbure a tsaye cirko suna kallon sa. Haka ya sa hannunsa yana shafa su yana lailaya su yana mulmulawa a hankali yana lumshe ido yana jin wani daɗi yana kai masa har ƙololuwar ƙurewar maganaɗisin daɗinsa. Hannunsa ya kai kan local government ɗinta wanne yake ta tsiyayar da ruwa an banda shining da maiƙo babu abin da yake yi yana sa hannunsa yana lailayarsa yana danna kan ɗan bashinananta tana kushiɗewa tana daɗa gantsaro masa shi yana daɗa danna hannunsa. Hannunta ta kai kan bananarsa wacce take rawar kaɗa buje a cikin siket. Haka ta ringa lailaya ta tana mulmula ta yana kushiɗewa yana jan numfashi da yaji. Banda gurnaninsa babu abin da kake ji yana tashi a cikin falon. Bayan komai ya wakana ya matsa gefe yana sauke numfashi mai sauti. A cikin zuciyarsa yake cewa kai na dai ɗan rage zafi ne amma wannan na san babu inda zan je. Bai fi cikin minti 10 ba ta kuma ji ya kuma rungumo ta yana kuma shafa ta yana tsotsar na shanunta wanda gaba ɗaya ya jiga ta a hannunsa. Gaba ɗaya ita ma ta fita daga hayyacinta babu abin da take so in banta da ji Silindiyana tana nutse cikin ƙoramar zuman daɗinta. Haka ya dinga sarrafa ta son ransa yana mulmula ta yana lailaya ta yana tsotsar duk inda bakinsa ya kai a gigice a shiɗe. Don ji yake kamar babu wani abu da ya yi a baya. Haka wannan ɗin ma aka sha gumurzu. A ron na uku ne ta ce gaskiya ba za ta iya da wannan abin nasa ba. Shi ma kansa ya san cewar ba za ta iya ɗin ba don babu wacce take iyawa da shi in ba Suhaima ba. Gashi yau Suhaima ta ce masa ba za ta zo ba tsawon shekara da shekaru suna tare da Suhaima ba ta taɓa yi mai fashin rana ɗaya ba sai yau. Ya san cewar tana zuwa duk lokacin da ya buƙata amma ba ta taɓa kaiwa wani lokaci a gurinsa. 'Yan awanni idan ta bashi ya isa kuma yana samun nutsuwa yanda ya kamata. Amma gashi ita kwana guda an kwana ana abu ɗaya amma babu abin da ya ji. A yanzu in banda Suhaima babu abin da yake gani a cikin idanunsa yake tunani. Haka ya sallame ta da maƙudan kuɗaɗe ta tafi tana farin ciki don ita daman babu abin da yake burinta saboda ta san cewar duk ranar da ka kasance da shi to fa ka zama
kusan attajiri a lokacin. Fahad bayan ya koma gida ya kasa sukuni in banda tunanin Suhaima babu abin da yake yi. Matarsa ta yi tambayar duniya ya kasa gaya mata abin da yake damunsa. Shiru ta yi take tunani a cikin zuciyarta ko yau jarabar tasa ce ta motsa yake ta sinkin ya kasa yanda zai yi tunkare ta. To ko don kuma ai idan jarabarsa ta motsa baya ji baya gani. Amma bari ta yi shiru ta rabu da shi ta ga iya gudun ruwansa. Amma fa ita ma gaskiya tana fa buƙatar mijinta. Saboda aƙalla ba a ƙasar ba sun kai kusan wata guda ba tare da juna ba. Tun lokacin da ta yi masa cewar ba za ta taɓa iya yadda ba, ya tsallake ƙafofinsa ya ficewarsa bai kuma bi ta kanta ba. Kuma tana ji a bakin ƙawayenta cewar yana fa bibiye-bibiye amma haka ta murje idanunta cewar ita wallahi ba za ta iya da aikinsa ba. Babu irin nasihar da ƙawarta ba ta yi mata ba akan ta nutsu ta mai da hankalinta kan mijinta, amma ita ta ce wallahi ba za ta iya jure al'alarsa ba. Don ita ba a karan kanta ba ta ƙi cewar ya ƙaro aure ba. Bayan sun yi shirin bacci ya kwanta ita ma ta zo ta kwanta a gefensa ta rungumo bayansa. Sauke wata ajiyar zuciya ya yi don tunanin Suhaima yake yi don da ta rungume shi ji yake kamar Suhaima ce ta rungume shi. Juyawa da sauri ya kalle ta kuma bayan sun haɗa ido ya yi tsaki ya juya baya. Daɗa matsowa ta ya matsa ya ce don Allah malama ki matsa ba na son damuwa. Murmushi ta yi don ta san ta kan lagonsa. Kuma matsawa ta yi ta kuma tana shafa ƙirjinsa. Shiru ya yi bai kula ta ba. Tana ta shafa shi a hankali tana kama kan na shanunsa da suke ɓam a ƙirjinsa wanda saboda yawan ɗaga ƙarfen da yake yi ya suka taru suka cicciko a cikin ƙirjinsa. Wani limshe ido yake yi a hankali, zuciyarsa tana gangar jikinsa yana karɓar saƙonninta amma zuciyarsa ta kasa yarje masa ya biye mata saboda yana tunani a zuciyarsa cewar yanzu idan ta kunno shi kuma ana fara abu za ta ce ita ba haka ba ta gaji. Haka ta ringa kunna masa disko a cikin ƙwaƙwalwarsa da gangar jikinsa. Ai babu yanda Fahad zai yi haka ya biye mata ya kama taka rawa. Hautsino ta ta dawo samansa ya kai bakinsa cikin nata yana shafawa ya samu kan na shanunta yana lailaya. Tabbas matarsa ba ƙarya, ta cika mace iya mace kuma duk wasu abubuwa na mace ta haɗa. Matsalar ta ɗaya cewar ba za ta iya kula da shi yanda yake so ba. Haka ya ringa lailaya ta yana shafa ta yana tsotse ta don ita iya a gurin wannan ma abin da ake ciki ta gama samun abin da take so za ta matsa gefe. Ya ce kuwa baki isa ba. Haka ya janyo ta ya sa ɗan kan hannunsa cikin ɗan bashinanta yana lailayawa yana dannawa. Silindiyana ɗinsa ya sa cikin local government ɗinta yana aiki ya shiga cikin kwangirin zuma yana ɗebo zuma yana sha mai daɗi. Haka dai ba a son ranta ba tana kuka tana magiya har da yaƙushin cewar ya haƙura ita zafi take ji ba za ta iya ba amma haka ya yi buris da ita sai da ya kai inda yake son kaiwa. Don yana yi gani yake yi kamar Suhaima ce a gabansa shi yasa yake abu ba ji ba gani. Bayan komai ya wakana kuwa ta dinga rusa ihu tana kuka tana wallahi ta yayi na ƙarshe, ya ci taliyar ƙarshe ya ci dambun ƙarshe wallahi ba za ta kuma yadda ba. Haka ta tashi ta koma falo ta gama iface-ifacenta da koke-kokenta kan ta dawo ma shi tuni baccin daɗi ya ɗauke shi. Ita kanta Suhaima a ɓangarenta tunanin Fahad take yi don ba ƙaramin jiyar da ita ƙoramar daɗi ya yi ba. Don ta yarda cewar kowa da irin baiwarsa. In yanzu tana ji kamar ta kama Fahad ma ta saki AK. Abin da take ji a zuciyarta kenan. Idan ta tuna wani abin sai ta yi murmushi, wani abin kuma idan ta tuna sai ta girgiza kai. A zuciyarta take cewa wai malamina ne kuma a hakan, amma kaga inda nake sarrafa shi son raina. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta cike da mafarkai kala-kala wanda take yin sa akan Fahad. To masu sauraro a nan za mu dakata sai mun haɗu a kashi na gaba. Hello my friends.